danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kare. Mun gode da kula. Na rantse da girman Allah Janar Buhari yana iya kokarin sa wajen adalci. Zo rantse da Allah kai ma naka mai adalci. Zo ka rantse da Allah. Yanzu sun daina cewa a zaɓi mai gaskiya wajen campaign. Ko suna faɗa? Da ka ce a zaɓi mai gaskiya mai amana sai a ce karka kawo mana rashin hankali a wannan wuri. Za ka yi misleading public, you will mislead the public. Ko suna faɗa? Menene rukunan shugaba idan za a zaɓe shi? Kuma na rantse da girman Allah Janar Buhari ba fasiki bane ba mazinaci bane. Ba fasiki bane ba dan luwadi bane, na rantse da girman Allah. Zo rantse mun naka, zo kai maka rantse. Zo ka rantse. Idan na je gaban Allah, Allah ya ce me yasa kai wa shugaba Balalo biyayya? Sanarwa ce aka ce in bayar ba cewa aka yin tsaya ba. Ga dalilanmu, zan tambaye ku tsakaninku da Allah. Wallahi, ina rantsuwa da girman Ubangiji Janar Buhari ba ɓarawo ba ne, baya satan kuɗin 'yan Najeriya. Idan kana bai taɓa satan kuɗin 'yan Najeriya ba Janar Muhammadu Buhari, na rantse da girman Allah Ubangijin al'arshi. Idan ka isa, zo ka hau mimbari ka rantse cewa naka bai taɓa satan kuɗin Najeriya ba. Na rantse da Ubangiji Janar Buhari mai gaskiya ne. Kai ma zo ka rantse da Allah ka ce naka mai gaskiya ne. Ina rantse muku da Allah Janar Buhari mai riƙon amana ne. Zo ka rantse naka mai riƙon amana ne, an bashi ba zai cinye ba. Na rantse da girman